Assalamu alaikum jama'an channel, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon kafin fara shi zan so in bayar da hakuri ma mabiya wannan channel ɗin akan jinkiri da kuma ɓata lokaci da ne ban ɗora bidiyo ba. Hakan ya faru ne sakamakon ɗan jare-jare da nake ma wannan channel ɗin, amma insha Allah a halin yanzu jaran ya ƙare da kuma komai da komai ya ƙare. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga wanda suka bani shawarwari akan wannan channel da kuma abubuwan da ya kamata in ke rinƙa ɗora nan gaba. Na gode ga mabiya wannan channel ɗin gabaki ɗaya. Kuma na gode da kuma kulawanku da kuma haɗin kai da kuke bani akan wannan channel ɗin. To kafin fara wannan bayani akan wannan bidiyo na yau ɗin, ina so in gabatar muku da wani application mai suna Audio Lab. Wato wannan application da kuke gani mai suna Audio Lab na fuskan wayar nan, wani application ne mai ban al'ajabi kuma mai ban mamaki. Application ne wanda ya kasance an yi shi musamman saboda sarrafa waƙoƙi. Ta yaya zai kasance za a sarrafa shi? Bari in gabatar muku da application ɗin ku ga yanda cikin shi yake da kuma inda za ku samu ku yi downloading wannan application mai ban al'ajabi a cikin wayanku. Wannan application dai sunansa Audio Lab, sannan kuma pro na shi ne wannan application ɗin. To kafin fara gabatar muku, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel idan har yau ne kuka ziyarci wannan channel ɗin. Idan kuma kun riga kun yi subscribe dama sau ɗaya, shikenan. Abin da nake bukata like ne, sai kuma in wani matsalar da ba ku gane ba akwai wajen comment a ƙasa. To bari in fara sai ku gani. To kana sauke wannan application ɗin mai suna Audio Lab Pro a cikin wayanka, sai ka buɗe application ɗin. Kana buɗe application ɗin ga abubuwan da zaka ga ya kawo ma. So abin da zaka yi a nan wajen shine sai kai close. Kun ga rubutun ƙasan nan yana iya jawa, za a iya kama shi a ɗaga shi sama. Sai ka taɓa nan close ɗin. Za ku ga cikin application ya kasance farisal haka. Akwai application ɗin a cikin Google Play Store amma ba pro bane. Idan kai download wanda ba pro ba, gaskiya abubuwa da yawa za su kasance a rufe wanda ba za ka more su ba. Amma wannan application ɗin ya kasance pro na shi nake amfani da shi. To idan kun buɗe shi za ku ga wasu gidaje haka da yawa kamar yadda kuke gani. Wayannan duk ya kasance abubuwa ne masu ban al'ajabin da suke cikin application ɗin. Misali, wannan waje na farkon nan waje ne da aka ware don ka yanke waƙa. Wajen yanke waƙa, kowa dai ya san yadda ake yanke waƙa a cikin wannan application, yadda ake yanke waƙa da kuma me yasa ake yanke waƙa, musamman idan kana so ka sa ringin tone ma wani wayanka, ko kuma kana da wani waƙa da kake so ka ɗan yanke ka sa ringin tone. To wannan gida na farkon nan ana amfani da shi don a yanke waƙa a sa ringin tone. Gida na biyu kuma sunansa mix audio. Za ka iya haɗa waƙoƙi kamar guda 7 ko 8 a lokaci ɗaya. In sun haɗu kuma suke waƙa. Misali yanzu kamar in ɗauki music na Kiss Daniel na farko, sai in taɓa no, sai in taɓa add wannan plus ɗin nan. Sai in zaɓi wani waƙa daban again. Sai in sake OK nan. Kun ga wannan plus a ƙasan nan, sai shi ma in taɓa shi. In zaɓi wani waƙa kamar na Hausa. Sai in yi OK. Daga ƙarshe idan na gama zaɓen waƙoƙin da nake so, ko da a ce su guda 5 ne, sai in taɓa wannan ɗan ƙaramin gud da kuke gani nan, sai in taɓa shi. Kana taɓa nan gudun sai ka ɗan jira shi, za ku ga yana ɗan wayansu ɗan loading ɗan kaɗan hakan nan. Daga ƙarshe zai zo ya haɗa muku waƙan a waje ɗaya, ta yanda in kun cire shi za ku ga waƙoƙi guda 3 ne suke yi a lokaci ɗaya. Wato mix audio wannan abin ake kiran shi. Za ku ga ya ɗan fara wannan ɗan lissafin nan, daga nan sai ku ga shiga da ku wajen jin waƙan nan. To abin da za ka yi nan, idan har kana so kai saving na waƙan, kun ga akwai gidan saving a farko can sama in kun kula. A ƙasan kuma za ku yi play na waƙan ku ji. To bari mu gwada play ɗin waƙan ku ji. Waƙoƙi ne kun san guda 3 na ɗauka a lokaci ɗaya suka haɗu. To bari mu gwada play ɗin shi ku ji. Idan kun kula waƙoƙin nan guda 3 nan da na ɗauka su ya haɗa kuma a lokaci ɗaya suke. Wannan application ya kasance yana iya wannan abin cikin sauƙi ba tare da ka nemi wani kwamfuta ka yi ba. Sannan kuma yana da match audio, wato ka haɗa waƙa kenan guda 2. Misali na ɗauki wannan, in na sa kuma zaɓen wani waƙa, zai kasance idan wannan yana ƙare kai tsaye zai shiga gida na biyu ba tare da ka sake zaɓen waƙa ba. Yana da kuma tag editor. Wannan tag editor ana amfani da shi wato wajen ɗaura hoto. Misali kamar yadda kuke gani waƙa na Julius wannan, za ka iya taɓa shi ka ɗaura hoton da kake so ma wannan waƙan cikin sauƙi. Za kuma ka iya canza sunaye da kuma abubuwan da ke ciki. Kun ga pick picture, sannan kuma akwai reset, wanda akwai abubuwa masu ban al'ajabi a cikin application ɗin. Har muddin ya kasance kai mai sauraron waƙa ne, wannan application za ka more shi. Sannan yana da combat audio. Misali kana da waƙa ne ka tura ma wata ƙaramar waya sai ta ƙi, za ka iya combating ɗin waƙan nan ma mai ƙaramar wayan nan. Kana taɓa za ka ga ya kawo muka MP3, AAC, WAV, M4A, yana da kuma FLAC, yana da kuma OGG da kuma Opus, wato na WhatsApp kenan, da MP3. Ya danganta inda ka zaɓa. Duk inda ka zaɓa sai ka taɓa wannan don ya yi combating ya cire shi, ka tura kuma duk wanda kake so.
Sa'annan kuma yana da record audio, wato recorder kenan da zaka zauna ka recording na magana ya ɗauka ya cire ma, kuma sa'annan recording shi ya kasance yana tace murya ba na wasa ba wannan application ɗin. Yana da kuma split audio, yana da kuma reverse audio. Reverse audio wato wani salo ne wato na jin waka ya kasance wakan iya tafiya ta baya a maimako ya tafi ta gaba. Misali yanzu kamar wakan nan da muke gani yanzu kamar nan Hausan, bari in yi play din shi ku gani. Wannan waka wani waka ne na Hamisu Breaker wanda za ku ji kamar ya fara yin shi wata bai wani mara ma'ana, to haka wannan application yake ya kasance zai iya sa waka yake rinka fara daga ƙarshe a maimakon ya fara daga farko. Yana da kuma wani voice changer, wato wannan voice changer yana da wani abin mamaki na salo ne daban wanda zaka canja waka ko kuma muryar mutum. Misali kamar yanzu wannan wakan nan, bari in gwada play din shi ku ji yanda wakan yake. Kun dai san wannan wakan ne ya kasance waka ne na abin nan Hamisu Breaker. To yanzu zaka iya canja masa muryansa cikin sauki ta abubuwan da suke cikin kasan nan. Wato akwai chipmunks, drone, wato muryan shi zama kamar wanda yake shaye-shaye, akwai spinning, akwai slow, fast. Bari dai mu gwada dauka muku na farkon ku ji. Kun ji wannan wata salo ne na murya daban. Sa'annan kuma za ku iya mai da muryar nashi koma kamar na mace haka. Misali wannan. Za kuma ku iya mai da muryan kamar yaro jariri. Wannan application yana da ban al'ajabi da kuma abubuwan aiki da yawa, more especially ko kuma ce in har kana buƙatar ya kasance kai amfani da wani waka da kake ko kuma kana da wani murya da kake so ka sarrafa shi, wannan application din zai ma sauki sosai. Yana kuma yana da text to speech. Misali yanzu idan na ɗauka na taɓa nan wajen na rubuta Sani Boy TV, sai in taɓa nan zaɓi ko English, in zaɓi muryar namiji ne ko mace ne, daga nan sai in taɓa play. Sani Boy TV. Za ku je na karanta muku wani abin da ka rubuta. To duk abin da ka rubuta wani application yana iya karanta ma shi. Sannan kuma za ka iya karanta masa ya rubuta a speech to text. Ba zan samu lokacin gabatar muku da wani application gaba ɗaya abin cikinsa ba, kasance abubuwan da suke ciki yana da yawa. Sai dai in kun ci gaba da bina wannan channel din, duk wayannan abubuwan da kuke gani su gaba ɗayan su zan na rinka kawo muku kayayyakin su da kuma amfanin su da kuma yanda ake aiki da su ɗaya bayan ɗaya a cikin bidiyon da zan sake kawo muku a nan gaba. To na gode da wannan kawo ƙarshen. To domin sauke wannan application a cikin waya, a kasan wannan bidiyo na ajiye link ɗin zai kai ku inda za ku sauko da shi. Na gode.